shirin gonar nishaɗi. Zauna ku ji mu, gonar nishaɗi shirin taurarin fim da waka ne. Ko marubuta ko wani mai aikin fasaha ma. Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin gonar nishadi wanda yake zo muku daga sashen Hausa na Randawa Media Concept. Kamar yadda ka sani, shiri ne da yake kama ku fira da mawaka masu shirya fina-finan Hausa, marubuta da sauran wasu masu aikin hikima. Har kullum Fadila Isyaku Safar Ofani ce nake jagorantar gabatar muku da shirin. Yau muna tare da ɗaya daga cikin masu bada umarni a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Za mu so mu ji menene cikakken sunanka. A'udhu billahi samiyul alim minash shaitanir rajim. Assalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammadin bin Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, kamar yanda aka bukata, ni dai sunana Usman Hamza, wanda aka fi sani da UNM Usmanu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarihin rayuwarka a takaice. Taitaccen tarihin rayuwata, an haife ni a garin Katsina a wata unguwa da ake faɗa yan taba. Na tashi a ciki, na yi rayuwa a ciki, na yi karatun addinin Islama gwargwado abinda ya sawwaka da madrasatul sabilil fala da ke gidan Sharif Abba Abu Rafin Dadi. Daga baya kuma na tafi makarantar allo wanda na samu tsawon shekara 4 da watanni. Bayan na gama karatun allon, na dawo kuma na tafi Kano na dan yi sana'a, sannan na dawo na tsindima cikin wannan harka ta fina-finai. Amma dai waka ita ce usulubin da na fara hawa tun a farko, saboda tun ƙuruciyata, tun ban fi shekara 7 ba nake waƙoƙin yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani fanni kake taka rawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa? Sannan ni a harkan fim gaskiya na ɗauki ɓangaroruwa da dama, kusan ɗaiɗaya ne ba na yi. Amma abin da na fi ƙarfi a ciki shine acting da kuma ba da umarni, fitowa da kuma ba da umarni. Kuma ina yin kowane karakta, in yi comedy kuma in yi sentimental film lafiya lau. Da zuwa yanzu fina-finai nawa ka ba da umarni? Fina-finan da na bayar da umarni kuma suna da dama, irin su Nasarar Minallahi, Sanadiyya, Kai dai ka ga mutum, Zubar hawaye da sauransu, Dafin zuciya, suna da dama kam wanda na bada umarni, amma ba zan iya rike adadin su ba. Ko na fito a wasu su ma haka na mutane wanda ba nawa ba, irin su Dan Auta Ango, Dan Auta da Kanden, shi ma wanda na yi directing ne, irin su Nasarar Minallahi da sauransu suna da yawa gaskiya, irin su Ɗanba da su fina-finai na Ba Tsufa Ba Mutuwa, akwai Ɓarin Zance wanda bai ma daɗe da fita ba, suna da yawa kam. Mijin bugun maza mai karya kashin wanda di ya zo da garaje, kukan zaki mai tarwatsa namun dawa ka gansu a guje, ko wata ɗaliba na bari lalle ku ga hana inda ci abokin gaba da kan sakali da wukake, mun dole dan mara da takobi mu je yaki. Wane fim ne wanda ka fi samun jinjina ko yabo a lokacin da ka fitar da shi? Gaskiya fim ɗin da zan iya cewa an yaba tun ana aikin shine Nasarar Minallahi. Kowane an samu nasara na yabo kuma ya samu karbuwa a ciki, amma Nasarar Minallahi ya yi wani tafiya ne saboda ya zo da wani salo ne wanda an dade ba a samu fim irin wannan ba wanda ya zo da wannan salon. Shine gaskiyar abin da
na yake iya sani. Wani sako gare ka zuwa ga masu kallo da kuma masoyanka? Ina kira ga masoyana duka maza da mata a faɗin duniya ko ina suke, ina tare da su kuma ina fatan alkhairi a gare su da fatan Allah ya sa mu dace ya tabbatar da diga mu bisa tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Zuciya hadari ne sanki ya zamanto sanadi, soyayya sanadi, kaunar ki ta hoda a kalbi na dafin zuciya, dafin zuciya, zuciya hadari ne sanki ya zamanto sanadi, so ya zama sanadi, kaunar ki ta hoda a kalbi na dafin zuciya, dafin zuciya. Sani ne masoyi na ki ne tintin dabin zuciya, kawai da ki ta da akalibi ba ta jin magani. Dabin zuciya dabi a kaskon raina ta yi mani sansani. Dabin zuciya cuci kanka, wayyo Allah a rayuwarka, wayyo Allah. To a nan muka kawo ƙarshen shirin a madadin 'yan uwa abokanan aiki musamman Isa Sani Randawa da ya shirya shirin, sai ni da na gabatar Fadila Isiyaku Sabuwar Kofa nake cewa mu kasance lafiya. Shirin gonar nishaɗi zauna ku ji mu, gonar nishaɗi shirin taurarin fim da waka ne, ko marubuta ko wani mai aikin fasaha ma. Shirin gonar nishadi ku saurara za ku ji daɗi, idan aka sam shirin tun da farko to za a yi nishadi. Taurari na tun ko mawaƙa su ma sun ji daɗi, dare ku dubin masoya suke miƙa muku